rarrashina, daina rarrashina. Duk da na san da kun zo kun same ni ina bacci ma ba za ku tashe ni ba. Haba mama, aiki kanki kin san ba za mu fita mu barki a halin da muka ganki je a gidan nan ba. To ku yi kokari ku tashi ku tafi wurin aikin ku saboda kan ku makara. To kin san abin da kike so ke mama? Kin ga gawaye kina. Saboda haka idan kika ji jikin naki ba daɗi ko yaya ne sai ki kira ni ko kuma kira Haidar. To in Allah ya yarda zan sanar da ku. Kuma ina fatan Allah ma ya sa ya tafi kenan ciwon. Kuma dan Allah mama, ko da ciwon nan ya zo ba wai sai yayi zafi ba. Da ka zarar kin ji jiri ko ciwon kai ki san da ɗayan mu. To Allah ya yarda ma an samu sauki. Haka ba za ta faru ba. A baki muka yi. To ba gurin ku suka zo ba? Wani ke damun ka ne? Yarinyar nan fa gurin ka ta zo, amma ka ɗibe ta kayi watsi da ita kayi buriz da ita, me haka? Ko da yake na san maganar da nake gaya ma ba mai daɗi bane a gare ka. To amma abin da nake so da kai kuma kana so ka burge ni, ka koma ka sauya tarbar da kai mata. Kamar yadda nake fata ka lamunce min ka haƙura ka daina magana yarinya nan. Saboda juyawa a gare ta ba abu ne mai yiwuwa. Wai dan Allah me yasa kake irin wannan magana ne? Wai me ya sanadiyar tsanan wannan yarinyar da kai ne? Me yasa? Dama rashin sani yakan sa a yi wa mutum kallo ko kuma hukunci. Ko da ko bai daidai da abin da yake aikatawa ba. Look, Haidar, I don't like this. Abin da nake so da kai shine ka zo mu wuce saboda mun kusa makara. Ba za ka shiga ba ke. Ka zauna kai ka shiga. Umma dama mun ji baki da lafiya ne muka ce bari mu zo mu gaishe ki. Kai na ji daɗi da dubiyar da kuka zo mu. Allah saka da alheri. Ba komai. Kuma aike ma mahaifiyata ce. Da abin da ya kama amma mahaifiya na shi sani. Allah sarki. Ga wani mama da hakuri da shi. A hada ɗawainiya haka? Allah saka da alheri. Na gode. Allah shi albarka. Madalla. Za ku tafi? Ko ki gaida maman ki? Ko za ta ji? Allah ya tsare Allah ya gode to madalla. Sannu ku gaida gida. Wato abin da nake so Samir ka gane. A zamanin da muke yana da wuya ka ga mace Hausa Fulani ta buɗe baki ta ce tana son mutum. Tun da ka gani sai ba ta tare ni ta nuna min tana son ka. San da take ma ya kai kololuwar so. To wai kai ina so maka tambaya. Shin me yasa wai kake so ka bari damuwar yarinya ne zama damuwarka? Dole damuwar ni sai bata zama damuwa ta tunda kai ka jefa ta a cikin damuwar. Kar ka manta kai ka ɗauko ni daga wuta uwa duniya ka kawo ni gidan nan. Babu abin da baka min ba. Ka mai da ni dan uwanka. Ba wani bambanci da ake nuna min a gidan nan. To halaccin da zan ma shine kawai in gaya maka gaskiya ka so mai son ka. Abin da ka faɗa ba ƙarya bane. Saboda abotanmu ta koma amintaka, daga amintaka kuma sannan ta dawo amintaka. Amma abin da na kasa ganewa shine shin ya aka yi damuwar yarinyar nan har ya samu muhalli a cikin dangantakar? Samir, yarinyar nan Nusaiba tana son ka. Yanzu me kake so mata? Kai ma ka kaunace ta kamar yadda take kaunar ka. An zo ba. Ina so ka san cewa ita zuciya da kake gani wata curarriyar halitta ce wanda Allah subhanahu wataala ne ya dasa ta a cikin dan adam. Sannan abubuwa da dama na rayuwar dan adam suna tafiya ne tare da ita. Wani lokaci akwai bakin abubuwa da suke shigowa cikin wannan zuciyar su zauna su rayu ba tare da shi kanshi dan adam din yana da iko a kansu ba. Zuciyar nan fa da kake magana akai ba bango bane balle mutum ya dauki fastar da ya gada ma ya liga akai. A halin da ake ciki ni kaina ba zan iya lamunce mata kaina ba, sannan kuma nacinta da take yi ba abin da zai canja.
To abin da yake bani mamaki me danganta soyayyar da Nusaiba take ma da wayannan maganganun da kake gaya. Kaga, mu bar magana nan. Ta kawai ka ci. Ka bani yi karatu na. Shikenan Allah ya kyauta. Na gaba, don wannan kan ya faru. To, yanzu kin ga muna zuwa gudun nan sai mu siya mu wuce ko? Gida za mu wuce ko school? To ko ina amma school ne ba sai mu fara biyu Mu ba. wuce school kawai. To ai koma baya ya kama ki. Me ya faru? Baki ga wanda na gani ba ne? Ke ne ba ki wahala da gajiyar da kai. Fita dan Allah. Yadi? Lafiya? Haba Samir, ai kai na gani na tsaya ka shiga mana rage maka hanya. Ce miki aka yi ina jiran wanda zai dauke ni a mota ne ko kuwa? Yanzu dan na ganka na ce bari rage maka hanya na ga kana tare ki ai ba wani abu bane. Ba na son rage hanyar da ke so ki. Bari in ga miki wani abu daya. Ni ina ba da ke gani da kuɗinki da wata motar ki da duk wani abin duniya ki da ke tunanin kina da shi wallahi biki saki siye ni ba. Na ga miki dai ne mishi shigi, ki dai ne mishi shigi dole ne? Ki fita harkata. Ba na so fa na gaya miki, suwai ba na so. Wato, Hajiya yana gaya miki. Ko ba gaskiya ba? Haka ne. Sai ba kya tare da mu. Na lura da ke abin da yake so yana so ya jawo ki haki shiga cikin wani tunani ki fitar da inda muke. Me yake da miki ne? Wallahi dad ba wani abu bane. Ba komai banda tunanin kawai wani jaraba da ya gabato ne. Jaraba ce za ta sa ki cikin wannan damuwa? Na fa kula da ke 'yan kwanakin nan. Kwata-kwata ba ki da sukuni ba ki da walwala. Ba ni sai da na sani ba da. Me yasa haka? Mom, wallahi ba wani abu bane, ba wani abu bayan wannan. Abin da nake so da sanar da ke, Nusaiba ta da na sani. Tana da kokari, tana da kwazo, tana da dagewa a wajen karatu. Babu wani karatu da zai taya mata da hankali. Inda akwai wani abin da ke so ya dame ki, in dai karatun ne, to cire shi dauki addu'a ki danga yi. Allah zai shigo ciki ki samu sokin abu. Dad. Mom. Na gode. Insha Allah zan dinga kasancewa a tare da ni a koda yaushe. Yanzu bari je in shirya. Saboda ina da lecture da safen nan. Yawwa abin da zan ce kenan don kin san yanzu soye ba dab take da zuwa. Kuma kin san ita ba ta da nawa irin ki. Ki maza ki je ki shirya kafin ta zo. Okay. Nusaiba. Dad. Ki shiga ɗaki na. Wajen hulata za ki ga 20,000 na ware miki. Ki je ki dauka. Ina gode Dad. Yar gata kenan. Alhaji kana ji da yarinyar ne. Wannan ai ganganci ne dukan ganga da lauje. Kin taɓa ganin da kifi yake sha'awa ya fita daga cikin ruwa ba ya so dinga da tuwa cikin ruwa? Ita kadai Allah ya bani. Ina ji da ta Ya ba mu zaka ce. To ya ba mu. To kin ga dole ya ririta ta. Ai taɓa wannan yarinyar wanda mutum ya shiga cikin transformer kuma a watsa mai ruwa a rufe kofar. Ko ni ce ba? Ko ke ce? Ba da shirya ba ne? Ai yanzu mun ga kuka gama shiryawa. Yanzu ma na shiga ɗakin ki sai na ga kin shigi da kina bacci akan sallami. Gaskiya ne lokacin da na idar da sallah ne sai na ji jikin nawa kuma na kasa tashi saboda jina cikin yana so ya dawo mu. Subhanallahi. Kin sha magani dai ko? Na sha kakka damu ba wani abu. Na sha maganin ragowa akwai kaɗan da na sha kuma na ji daɗin maganin. Na ji daɗin jikin nawa. Ai mama sanarwar da wuri haka yana da kyau. Mu dai fatan mu Allah ya baki lafiya. Amma dama shi yasa nace bari zo in gaya muku idan kun dawo daga gurin aiki sai ku siyo min maganin. Ba da mama. Za mu siyo bikin Allah yadda. Kuma na samu dama yi muku karin kumallo yana falo ku je ku ci. Dalla ka jima. Wai ba ta magana rashin lafiyarta. Magana abincin mu take ba ta dafa mana abinci. Uwa mai kula da 'ya'yanta sama da gaban kwatanci. Mu je.
Allah barka da barka. Yoni, yana da yi. Ga kuɗin. Ki bar kuɗinki. Malam ba ta kuɗinta. Haba Samir, yanzu dan zan sai maka abu wani abu ne ba kyau mai da hannun kyauta baya. Ba na son hannun kyauta. Wai kina tunanin cewa zaki iya siya ta da abin duniya ne? To kwaɗayi na bai kai haka ba. Allah ki bani. Yanzu malam kai da za a taimaka kuma a siya kuma abu me ya zafi haka? Kaga malam ba ruwanka. Ba taimako na zo nema ba. Idan kuma ka matsalan ba akan maganar nan kai kanka zan fasa sai lemo a gurinka ba lalle ba duniya ba ka ku. Yanzu dai babu wani abin da take bukata illa ta samu cikakken hutu domin na yi mata allurai guda biyu wanda insha Allah wa'annan alluran da na yi mata zuwa anjima idan ta huta ɗin ku kanku za ku ga alamun samun sauƙi tattare da ita. To amma wannan irin ciwon nata gaskiya yana buƙatan a dinga kulawa da ita saboda ya zama dole a samu mutane kusa da ita saboda duk lokacin da abin ya tashi insha Allahu a taimako na farko da za su yi mata shi zai sa abin ya subside. Shi ke da likita. Ba damuwa in Allah ya dada abin da ka faɗa za mu yi ƙoƙarin ga cewa mun kiyaye shi. Don Allah a kula sosai kuma kamar yadda na faɗa ɗin nan a sa ido a kanta sosai a tabbatar da bata nemi wani abu ta rasa ba kuma kar a dinga bari ranta yana ɓaci. Ba komai likita wannan ba wani abin daga hankali ba ne. In Allah yadda za mu mu ga duk sharuɗan da ka gaya mana mun gindaya su ba za kuma mu tsallake su ba. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Na gode sosai. Amin. Doctor abin karsa. Samir. Kin kira sunana kin kasa cewa komai ba ko baki da abin faɗa ne. Ni ko nake da abubuwa masu yawan gaske da nake son in gaya maka. Ka yi haƙuri na takura ka, amma don Allah ina so in tambaye ka, me na mallaka da yasa zuciyarka ta tsane ni? Me nake da shi wacce baka so a wajen mace? Me na azurta da shi da na zama mujiya a idanuwanka? Don Allah ka taimaka ka gaya mu. Ka yi haƙuri ka sanar da ni, in har zan iya na yi maka alƙawarin zan yi iya ƙoƙari na koda ko zan rasa raina ne. In ga na cire tsanar da kake min a cikin zuciyarka. Ko da ba za ka so ni ba, ina so in ga ka daina tsanata. Ban taɓa yi maka abu kayi ba, kuma ina tunanin wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ka tsane ni. Ka gaya min dalili, in wani abu nake yi maka in daina. Ni ban tsane ki ba. Ba na son in yi musu da kai. Ka tsane ni Samir. Don Allah, ka yi haƙuri ka sanar da ni dalilin da yasa kake tsanata. Ko me nake yi zan daina. Idan na tsane ki ban sani ba. Abu ɗaya da na sani shine gaskiya biki kwanta min a rai ba. Saboda haka soyayya ce da ki ba za ta yi ba. Tun da kake baka taɓa faɗin sunana ba, kuma ni a tunanina a zatona wannan yana ɗaya daga cikin tsanata da kai. Babu wani abu da yake min takaici a rayuwata, yake tsananin ƙona min zuciya idan na tuna cewar ka tsane ni. Don Allah Samir, ina so ka faɗi sunana a yanzu, don ya tabbatar min da cewar baka tsane ni ba. Idan wannan ne abin da ya dame ki, to
to gashi nan na kira sunanki Nusaiba. hakika akwai zumunci da amana tsakanina da Samir. Duk wasu abubuwan sa babu abin da yake goyi. Amma wannan nayi da shi sanar da yake. Asha
Ai ni ba san abin da yake faruwa ba kenan. Abin ya wuce ban haƙuri? Ya da kuma sai ya wulakanta 'yar mutane? Ki yi haƙuri kin ji ya gane sai ba. In Allah ya yarda wannan abin ya zo matsaya. Amma akwai abin da yake damun sa ne. Ƙwarai kuwa. Ni ma tunanin da nake a zuciyata ke akwai wani abu da yake wanda baya so in sani. To me haka? To wannan kuma mama ai sai Allah. Yawa sami so. Me yarinyar nan taimaka ka guje ta? Ni kuma ni kawai ji nake ba na santa. To kai na ka taba ganin mutum ya ki mutum ba tare da ta maka komai ba. Ko akwai wani abu da ta mallaka a jikinta wanda baka so? Yarinyar nan son kowa kin wanda ya rasa. Ai ba gudun da yake mata bane ma abin mamaki ba. Me yasa Samir yake wulakanta yarinyar nan akan me? To ai dole ya zama abin mamaki. Haba, ka duba ka ga Haidar. Ba ni na haife shi ba. Abota ce ta haɗa ku, kuma na ɗauke ku kamar ƴaƴana. Me yasa ba za ka gaya mishi? In ni ba za ka gaya min ba. Me yasa kai ba shi ba za ka gaya mishi abin da yake damun ka ba? To ka gaya mishi. Rarrashi, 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 rarrashi. In ka kwantar da hankalinka, kwanan nan zan sanar da kai dalilin da yasa zuciyata take kashi bana kula ko wace ya mace. Amma ni na rasa abin da yasa zuciyarka ta hau duki na tsana ta dora wani sai ba wani ki. Ni abin da nake gani ya kamata a ce ka amshi soyayyar Nusaiba, Samir. Wannan abin fa ba wai akan ta bane ita kadai. Da matan duniyar nan gaba ɗaya za su taru a kaina ba zan taɓa canja aƙidata ba. Ita Nusaiba ina mata haka ne ba don komai ba, saboda ina tausaya mata. Ba na so ta je ta kamu da sona da ƙarshe in zo in cutar da zuciyarta sakamakon rashin samun abin da take bukata. To ina so ta gaji da ni ne ta haƙura, shi yasa ganin ya mata da abin da nake mata. Kwata-kwata wannan ba dalili bane. Ya kamata ka sani a hanya in gane me kake nufi. Akwai tafiya nake so mi da kai, idan muka tafiya nan Allah ya da idan ka saka ka komai. Kuma wannan tafiya insha Allah jibi za a yi ta. Saboda haka kwanta da hankalinka nan da jibi za ka ji labari. Kenan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nace na manta da zan gaya muku. Ƙawar Nusaiba ta zo gidan nan. Soyayya ba kenan. Ita kuwa ta ce Nusaiba ba ta da lafiya. Amma har ta kwanta a asibiti an mata ƙarin ruwa. Nusaiba? Sosai kuwa. Amma dai ta ce da sauki an sallame ta yanzu ta koma gida. Shine nace to yanzu ku kokari ku je ku duba ta. Da shi kenan ba za mu zo shi. Yau. Ai ba mu ga ta zama yanzu mu je. Nusaiba shi baki ji daɗi ba. Wallahi amma cikin da sauki sosai ma yanzu. Allah ya karsa. Amin. Me yake da miki ne? Damuwa. Damuwa fa ke ce. Kwarai da gaske. Mu ji abin da likita ya sanar da mu kenan. Ko da yake ma ko bai sanar da mu ba na san dalilin cutan kenan. To Nusaiba Allah ya tashi kafaɗaki. Allah kuma ya baki lafiya. Amin. Allah ya bada lafiya. Mun za mu zo mu koma. Sai an kamar ya maganin sauƙin yanzu. Idan ma baka sani ba, bari ni in sanar da kai. Nusaiba ta shiga cikin wannan halin ne a kanka.
Wannan ciwon ya daɗe yana kawo lafiyar ta farmaki, amma bai samu zarafin cin karfinta ba sai yau da safe. Don haka ma likita ya umarce mu da mu sama mata duk wani abin da take yawaita zurfafa damuwa ko tunani a kansa, wanda ba komai ba sai kai sani. Tunaninka da damuwa da kake sata shine ya daɗar da ita a cikin wannan cutar. Amma naga ba haka ya kamata a sakawa masoya. Ko da yake ba ruwana, don da tunanin ma da ta hana ni don gudun bacin ranka. Karka damu, sai an ji mu. Na ga ka kusa gama shiryawa. Kar ka manta da alkawarin da ka min na yau ne zaka sanar da ni abin da yasa kake sa wacce ba ta son ka a cikin damuwa kai kake sa ta a damuwa. Zan baka amsa, ina kyautu ta mai wa ina baka amsar. Zaka daina zargin zuciyata da abin da bata aikata ba. Ina sauraron ka. Ka tuna wajen wata 4 da suka wuce mun taba zuwa ziyara ƙauye da mama? Ai lokacin ban fi wata 1 da dawa gidan nan gabaki ɗaya ba. Yawwa. Akwai wata yarinya a wata bafulatana Ramatu, amma suna ce mata Alji. Ka tana ta? Ni ko ina zan manta da Alji bafulatana. Ai ba zan taɓa manta da irin taimakon da ta mana ba ni da kai. Assalamu alaikum. Ba sai na amsa gaishe ku bane. Zan samu lada. Akwai ayyukan an yi lada da yawa da zai yi. Da kun gane ku abin da ke da ku kawai. Mamaki kuke? Dan na gaya muku haka? Kun san rashin kuɗi ba abin da bai kawowa. Na san ana samun lada a amsa sallama, amma wannan garin ana fama da talauci. Duk abin da za ka yi sai fa ka ba da kuɗi za ka samu. Dama su muke ka taimaka mana da kudar ruwan shayi. Baka ji abin da na gaya maka ba kenan. Ai duk abin da kaga an za a yi maka a garin nan sai fa da kuɗi. Shi kanshi ruwan shan da kake gani, shi ma sai ka ba da kuɗi za a baka. Ba haka kawai za a ɗauka miƙa ma ba. To yanzu ka ga dakata. Dan Allah muna so ka taimake mu da gidan Malam Tanimu Sarki Noma, ko shi ma sai mun biya. Ba ku ji abin da na gaya maka kenan barku. To in kana ganin wani abu ne, wuce gaba mana ku gani. Abin da na gaya muku a nan shi za a gaya muku a gaba. Haba ɗan Asabe, kai har yanzu baka daina wannan mummunar tabi'ar taka na cimma baki zarafi ba ne? To ai shikenan ma abin da muke nema ma riga mun samu. Mun yarda Allah ga Annabijo dan Allah ku yi haƙuri da halinsa. Haka yake, baya da aikin da ya zarace ya cimma baki zarafi ko kuma ya bata sunan wannan kauyen namu. Me kuke tambaya? Dama kawai muna neman mu samu dai mutum ne mai tausayi da kuma jin kai, wanda zai taimaka mu da ruwan sha, sannan kuma koda da abincin da zamu ci ne saboda mu da muke so. To wannan sai dai in za ku bi ni mu je gida, akan zan iya taimakon ku da duk abin da kuke bukata. Dan ba nisa da nan wurin, amma nan ban da abin da zan iya taimakon ku da shi. Tabbas kula tana miki. Duk amma wannan mutumin da ake sanin kwa yake kallon miki gaya mana wasu irin maganganu mara kai gaba ɗaya abin da nashi ban ba hankali ko ne taɓa ne yana da hankali sai dai baya amfani da shi ne saboda shi gurinsa shine ya zauna a nan inda ka gan shi ya ga bako ya shigo wannan ƙauyen ya yi ta bata sunan wannan ƙauyen shi gurinsa a duniya shine ya ga bako ya tsare ya yi ta dariya. Na ji ma raɗa-raɗin cewar shi duk ranar da ya yi dariyar mugunta to a wannan ranar ba sai ya ci abinci ba ya biya wa kansa bukata. Tafijan,
gaskiya an dai haka ne yana da aiki. To, wani yanzu me kuke so ku sani daga gare ni? To yanzu abin da muke bukata kawai daga gare ki shine muna so mu san gidan sarkin noma ta ne. Ai kun samu kun gama, dan gidansa ba nisa da nan wurin. Dan ko yanzu kuke so za ku iya ku tashi mu tafi. Gaskiya ganin ki alkhairi ne. Duk abin da muke nema kuma muka tambaye ki muna samu. To shi ne idan za ku tafi kawai sai mu tashi mu tafi ko? Ka san bayan ta raka mu kwana 5 muka yi ko? Sai na ci gaba da zuwa gurinta. Kullum ina zuwa gurinta muna zance, kullum ina zuwa muna zance har muka yi musayar zakatanmu. To lokacin da zamu dawo ne ta yi mun wasu manganu masu tada hankali amma kuma sun karfafa mun gwiwa. Wato lafazin bakinki yana kwantar min da hankali. Ina son wasu jerin kalamanki da ke furtawa. Yanzu wani yanzu kai maganar mu ne ke burge ka? Kai dai ka faɗi gaskiya fa. Ai bi samu ba. Ba wai magana ki kawai ba. Hatta tsarin wannan ƙauyen naku yana burge ni, sai nake ji kamar zan iya zama a nan ƙauyen rayu a cikin sa. Ki jo ma dumu wodu wallahi. Yanzu kai garin namu ne yayi maka? Rayuwan ƙauye, rayuwan da naji wasu 'yan birni suke cewa idan sun zo tana ɗaya daga cikin kuncin rayuwa. Ku kuwa ku rayu yanda kuke so, ku yi abin da kuke so a cikin mutane wayayyu. Ba wahalan daka, ba wahalan kiwo, ba wahalan talla, ba wahalan komai da komai. Kini da abin wasa kiwon lokaci wallahi. Amma idan kika tsaya kika yi la'akari da yadda rayuwar birni da kuma ƙauye take, akwai bambanci sosai. Idan ka rayu a ƙauye baka da fargaba irin na 'yan fashi ko wani irin mummunan haɗari na cikin birni. Sannan 'ya'yanka hankalinka kwance za su taso da tarbiyya mai kyau. Saɓanin cikin birni wanda su iya tasowa tun daga lokacin da suke shan ruwa har zuwa lokacin da su fara shaye-shayen giya ko wani abu na maye. Sannan ba su ringa mu'amala ko cuɗanya da mutanen banza ba, balle su je su ɗauko wata ɗabi'a wadda baka san kanta ba. Baya ga haka kuma, idan ana magana birni, kin ga za a yi zancen ƙarya irin ta tsadar rayuwa da makamantan haka. Amma karkara fa ba hunku da duwa Allah. Abu ne sana gaya miki cewa rayuwar ƙauye ta fita birni kenan. Kai dai ka cika daɗin kalamai ne, banda haka ban ga abin da zai haɗa ƙauye da birni ba. Yanzu ba wannan maganar, me matsayinki a yanzu haka? Ban fahimce ka ba, me kake so ka ce da matsayi? Abin da ke tambaya shi ne, na ga kamar ai baki da aure ko? Ba kama ba ce, don kai ma ka sani da ina da aure da zan tsaya da kai haka ba. Kun sannan na san dole ne za ka yi tunanin hakan a matsayinmu na Fulani masu gaba-gaba da auren wuri. Ni na kai haka ban yi aure ba ko? Kwarai, wannan dalili ne ke kawo mai ƙarfi, me dalili ne ya sa ka taba? Ni kaina da yanzu ina gidan miji. Kadara ce ta raba ni da shi. Tun ina yarinya, kamar yadda al'adunmu ta Fulani take, aka ba da ni ga Jauro. Da na girma kuma, sai hankalinmu da halinmu suka zo ɗaya. Na ji daɗin haka, ba kamar yadda ake taushewa wasu haƙinsu ba. Muka yi ta soyayyarmu har lokacin aurenmu ya kusa. Saura kwana 2 a ɗaura mana aure. Ciwon ciki ya murɗa shi da daddare. Ba a waye gari da shi ba, Allah ya masa cikawa. Na sani. Idan ka ce yanzu za ki iya son ɗan birni wadda kin yaba da halayensa da kuma hankalinsa, kina ganin hakan zai yi? Saboda ni far gaske nake, ina son ki, kuma in har zai yi ina son aure ki zama matata. Sai dai kuma kash,
gaskiya ina shakan hakan saboda al'adu irin naku na Fulani. A gaskiya ina sa ran haka zai yi, don akwai wata yayata da mijinta ya rasu. A lokacin an ba ta daman ta zabi wanda take so ta aura, kuma ba Fulatani ba ne shi mijin nata. To yanzu ke abin ki son tambaye ki shine, shin kina so na? Ai babu wadda za ta ce ba ta son ka. Kina da yaƙini da kuma tabbacin cewa za mu iya aure? To, ina sa ran haka. Sai dai wani aiki ne ja babba a gabana, amma kuma ina sa ran hakan zai yi kamar yadda aka ba yayata daman ta zabi wanda take so. Shikenan, na ji daɗin wannan magana da kika gaya min. Abinda kuma nake so ki gane shine zan baki dama ki tuntuɓe su ki ji daga gare su. Gobe za mu tafi, amma insha Allah zan dawo saboda in ji ya kwa ƙare tsakanin ki da su. In sun amince kin ga shikenan. Mun tsaye da magana ko kuwa? Ka ji abin da ya faru kenan. Daga wannan lokacin zuciyata ta iya kashi na daina kula kowace ƴa mace. Samir, wannan ba wata kwakwarar hujja ba ce ko dalili da zai sa ka dinga wulaƙanta mutane. Ko ita ta gaya ma ka dinga wulaƙanta mutane akan kuna soyayya da ita. Ni wannan tabbatar maka ko da ka ce ma raka ka ba zan raka ka. Dan ba zan zama mai ƙara ma ƙarfin gwiwa wajen wulaƙanta wanda ta damu da kai. Idan ka gama sai ka saurara mu. Saboda wannan abun a cikin zuciyata yake, kuma ba ni da ikon sarrafa ta, balle in dakuce ta akan abin da take so. Shikenan, Allah ya kiyaye, amma tana nan a tsakar gida tana jiran ka. Ka fito? Na fito. To Allah kiyaye hanya. Amin. Samir, dan Allah ina so in tambaye ka wani abu. Amma ina son ka ban amsa. Ina jinki. Me kike so ki tambaye ni? Ka taba jin kana so na ko da kaɗan ne? Ka yi min alƙawarin za ka faɗa mu, kar ka damu, ka faɗa abin da ke ranka. In ma ba za ka faɗa ba, to me yasa ka tsane ni? Ni ba na son ki bane ko na tsane ki. Zuciyata ce ta daskare, ba na jin akwai wani fage da zan iya ɗaukan soyayya wata ƴa mace na sa. Ka ƙara taimaka min, ka daina hantara na, ka daina tsanana idan na zo wajenka, ka daina kushe ni. Ina yi niyyar yi ma abu. Na yi miki wani alƙawarin. Yanzu ina za ka je? Zan sanar da ke ne ba don komai ba, saboda ina ganin ya cancanta in sanar da ke. Zan je in ga masoyiyata ne, wadda muke da alƙawari tsakanin da ita. A wannan karan ne zan tabbatar da aurenmu, ko kuma a'a in zama cikakken masoyi. Yanzu na samu dalilin dogaro a laliban hujjarka na yi min haka, Samir. Inda na san haka ne tuntuni, da ban wahalar da zuciyata na wahalar da tunanina wajen sanin me ne maka kake yi min haka ba. Amma tunda na sani, zan je in yi dukkan iya ƙoƙarina da zan yi in ga na jure. Duk da dai na san ba zan iya daina san ka ba, abu ne mara yiwuwa a gare ni.
Na yi matuƙar farin ciki da na san ka daina tsanata a yanzu. Ko da wannan ka bar ni, na gode. Ka yi kuskure. Ka yi kuskure, Samir. Haba, kamar baka da imani. Ka kalle ni ka tsaya a kai take ka faɗa min wannan abun. Ramatu, na gaya miki haka ne saboda ke kika ce in buɗe bakin gaya miki abin da ke damuna. Kuma a zahirin gaskiya ni ba na son ƙarya ta shiga tsakanin soyayyar mu. Dole in gaya miki gaskiya. To ai na tambaye ka haka ne don in ji abin da ke damun ka. Saboda abin da zan faɗa maka zai dame ka fiye da wannan. Har yanzu ban iso ganuwar fahimtar abin da kike nufi ba. Ko za ki iya min dalla-dalla in gane me ke nufi? Samir, ba za ka same ni. Wani kuce irin magana ce? Ya za ki ce ban same ki ba? Allah ki daina wannan magana. Ki ce min wasa kike da Allah. Ba zancen wasa anan ko zoliya. Al'adarmu ta Fulani kai tasiri akan soyayyarmu. Hakan ba zai samu ba. Da gaske kike kamar me ya faru? Idan kuma kana musu sai mu je a gun mama. Amma kike ga min cewa hakan zai yi. Ke kika bani tabbacin haka. Saboda yadda aka bari yayi ki ta auri wanda take so. Akan mu wannan bai samu damar yiwuwa ba. Mu je gurin mahaifiyata. Hakuri za ka yi, saboda ni kaɗai ce na rage ma Ramatu, gashi kuma ba ni da ƙarfi a kanta, saboda dangin mahaifinta suna nan, kuma su suke da damar zaɓa mata mijin da za ta aura. Inna, yanzu dan Allah babu wata hanyar da zaki bi ceto soyayyar mu. Gaskiya babu, ai dai ka yi haƙuri. Ina so kamar alƙawari guda ɗaya kafin ka. Wani alƙawari ki faɗe shi idan har bai ke ta ƙa'ida a cikin musulunci ba. Ni kuma na miki alƙawari zan cika. Ina so ka maida soyayyanka a wurin sayarwa. Ka so ta kamar yadda ka so ni. Ka kuma dinga kallon ta a koda yaushe kamar ni ce a gaba. In Allah ya da na miki wannan alƙawari. Yanzu zan zauna in kwana biyu. Saboda kar irin wani su tunanin cewa ba wurin sa na zo ba sai na zo duwa ba. Bayan kwana biyu san kuma. Amma san ki alƙawari. Ka na zuciya a fili ga hawaye idanuna. Rarrashina, rashin wacce raina wa yake fata. Sanuwa mama yanzu ya kike ji? A jiki alhamdulillah tun da aka mun ƙarin jini na samu sauƙi sosai sosai. Sai dai ɗan kuma dai ba za a rasa ba. Ina ci. Amin. Bari mu ko cikin halin da ake ciki ne sanar da Ta yi zuwa da Za ka zama kamar da ya kawo na asibiti to? ai na san haidar yana da zai iya yin fiye ma da abin da zan yi. Doka hajji ya ƙara ne. Haka ne, haidar na san zai yi kamar da ya fi haka ba. Amma wannan ba haidar ɗin ba ne. Wai? Sai ba ce. Sai ba? Ina so ka maida soyayyanka a wurin sayarwa. Ka so ta kamar yadda ka so ni. Ka kuma dinga kallon ta a koda yaushe kamar ni ce a gaba. Shi sa nake baka shawara ka aure ta. Kaga zan yi alfahari da ina da surka wacce za ta kula da mahaifiyarka.
kuma kai ma za ka yi alfahari kana da mata da za ta kula da kai sosai. Ba dan ni sai ba da sai dai ku zo ku tarar da gawa. Assalamu alaikum. Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya jininta ya zuba da yawa. Kuma gashi wannan ciwon nata ciwo ne da yake buƙatar kulawa sosai da kuma gaskiya mutum ya kamata ya zama yana da cikakken jini a jikin shi. To yanzu likita menene abin yi? Abin yi kawai shine a nemi jini din a ƙara mata, kuma gashi mu ba mu da jini a blood bank ɗin. Ni jini na group O ne, a gwada in yayi sai a ɗiba. Jininki ba zai yi ba a halin da kike ciki a yanzu, don naga kina cikin damuwa. Bayan haka mahaifinki na je na cewa baki da cikin likita. Dakata, dai na ce maka ka ɗiba, kuma ban lamunta ka gaya babana ba. A gaskiya idan aka ɗebi jininki zai iya zama da... Ni na ce ka ɗiba likita, ni na ce ka ɗiba. Inda na san za a nemi jini da tun farko ban zo wajen ka ba, don na san za ka iya yi min haka dama. Okay, if you are ready, mu je yadda za a ɗiba ta. Assalamu alaikum. Yau sani, mama ta gaya min abin da sai ba ta yi. A zahirin gaskiya na yi murna matuƙa. Kuma ko da ba ta yi hakan ba ma dai a halin da ake ciki yanzu ba da yarinya da nake son aura kamar ita. Yau shi fa. Wani lokaci ya riga ya kure. Ban gane lokaci ya kure min ba. Ai kai ma ka sai da take so na. Da zarar na same ta na mata magana ba wani shan wahala zan ba, amincewa za ta yi. Saboda haka yau ne nake tunanin zan je in same ta. In furta mata abin da ta da ita na dakon ta ci daga baki na. Sai ya gara kai kokarin haka. Dan na san za ta amince da kai. Kai kokari ka je. Samir, Musaiba ta bar ka har abada. Da kake nufi da cewa Musaiba ta bar ni har abada? Samir, Musaiba ta mutu. Musaiba ta yi. Abin da na gaya ma shi ne abin da nake so da sani, Musaiba ta mutu. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san mutuwa kana ce. Ka riga ka yi rashi. Ka riga ka yi rashin abin da ma za ka taɓa mai gurbinsa. Ka yi haƙuri, Musaiba ta mutu. Rarrashina, ba za na bar kuka ba.
in na faɗa maka sai ka ce baka taɓa yi ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Dole ne kuka in na tuna abin da na yi mata baya, na saka mata tsoro da in ta gani sai dai kuya. Ko cikin su kawaye sai na ji zaga ta banjin kunya, sai ta ce so ne laifi kaɗan ba za ta gani ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Na tuno wata rana ta gano mutum dosowa a cikin fara'a ta zo tana ta yin gaggawa, ko da ta zo sai ta yi gaisuwa kai mata tsawa, raina ya ɓaci sai na ga ita bar ta nuna fushi ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Gashi sai da ta ɗaura a zuciya na kama da santa, tausayi ya cika mini zuciya guda kewarta. Abin da ni mata yaya zan yi nema akuwa gunta, rayuwa mai kyau ne Allah haƙi ba za ya bari ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Haƙuri za ka yi aboki kuskure dai kayi, alhaki na mutum bisa kanka kaga kai shi da nauyi, wanda ya mutu ya tafi kaga rayuwa ta yi sauyi, nema afuwar Allah ya fi ba ka yi kuka ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Daina rarrashina, ba za na bar kuka ba, ban sani cewa da fi na so akwai zafi ba. Daure ka bar yin kuka, to abokina, abin da kai da kanka ka sani ba kai kyauta ba. So akwai shi da zafi, dafinsa ya fi sauka, wanda bai taɓa yi ba ba za ya san akwai zafi ba. Kana nufin cewa ba zan sake ganin Nusai ba? Kana nufin cewa ba zan iya samun ta in ba ta haƙuri akan abin da na aikata mata? Imana, tunda ta riga ta rasu. Jiya bayan na tashi a aiki na je gidansu domin mata godiya akan abin da ta yi wa mama. Da tarar da wannan labarin. Salamu alaikum. Dalla ko ne sai ba tana ciki. Sai ba. Na zo gurin ta ne. A'a, sai ba ta. Ina ta ce? An kwantar da ita asibiti don tun je ba ta da lafiya. Nusaiban asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tana dawowa ta shigo nan gida. Ta shigo cikin galabaice. Tankar kama wanda ya sha wani abu. Muna ƙoƙarin yi mata magana, kawai sai muka ga ta yanke ciki ta faɗi. Daman tana tare da wani wata damuwa a zuciyarta wadda mun kasa fahimtar menene yake damunta. To shine kawai ganin ta yanke ciki ta faɗi sai muka kawo ta asibiti.
To yanzu abba an gano abin da yake damunta ne? Wallahi sakamakon da muke so mu ji daga bakin likita yanzu haka shi muke jira, amma za mu iya shiga cikin magana. A gaskiya bayan matsalar da ke tattare da Musaiba, na sake gano wata matsala kuma wanda bai kamata a ce an same ta ita ba kwata-kwata. Dokta, wace matsala ce wannan? Wato bayan rashin jini da ke damun Musaiba tana da ciwon zuciya, wanda hakan har ya jawo ɓari ɗaya na zuciyanta ya tafi. Ina lillahi wa ina ilaihi raji'un. Dokta me ya faru? To amma likita ya kamata a san abin da za a yi saboda a kullo wannan al'amari. Abin da ya kamata a yi shine na farko ya kamata mu fara ƙara mata jini, in ya so idan an ta samu isasshen jini ɗin sai kuma mai takulin ɗin matsalar ciwon zuciya ɗin, saboda ba zai iya yiwuwa a yi aiki akan zuciyarta ba in ba ta da isasshen jini da jikinta. Ok, Dokta Sani babu matsala. Wannan gwada na ganta zan zuwa ɗaya jini na. So, a hanzar ta kawo mutanen da za a ɗaya jininsu, to because it's very important. Me ya same ki ne? Har kika rasa jininki haka? Me yake faruwa? Baba babu abin da ne. Kawai ina ganin wannan kaddara ce, kuma ina so ku ɗauke ta a yanda ta zo. Ina kika je kika kai jininki? Alhali kin san ke kanki baki da isasshen jini. Mama, ina ganin ba yanzu bane lokacin da ya kamata a mata wannan tambayoyi. Ya kamata mu yi la'akari da halin da take ciki, a bar ta samu lafiya tukuri. Ina ganin hakan zai fi. Yesu, ki dube ni fa mahaifin ki. Wannan mahaifiyar ki ce. Mu abokan shawara. Na sani Haidar, ba na son gaya musu yadda aka yi da jini na ne don ba na son su ga laifin Samir. Ai ko ba kya so a ga laifin Samir ko kina so? Dole ne Samir ya cika cikakken mai laifi. Ni ba ma nan bane kawo ni. Na zo ne miki godiya bisa taimakon da kika yi wa mama. Amma kuma sai na zo na tarar da wani abu daban. Ashe a sanadiyar taimakon da kika yi wa mama ne kika jefa kanki cikin wannan hali. Me yasa kika aikata? Kar ka damu, Haidar. Ai mama ta ce. Duk yanda zan yi in ga na samar mata abin da take so. Ba na jin zan iya tashi har in ci gajiyar soyayyar Samir. Ina kokonton sake ganin sa. Ina damuwa daga lokacin da na tuna baya zuwa kusa da ni kuma bai so na. Haidar, ko da na mutu,
ina son ka gaya masa ina son sa. Kuma sanadiyarsa na haɗu da wannan damuwa. Amma don Allah, ya so ni ko da kaɗan ne. Sai baka zo duba ne? Wallahi ita na zo duba. An sallame ta. Yaushe? From hours ago. Lafiya da ke faruwa nan kamar kana cikin damuwa. Kada gani kiran nan ka sa abin da yake faruwa. Me ke faruwa? Wallahi ne sai bacci Allah ya mata rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musaiba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na gajiya. Sannu. Alhaji hakurin mu kuma. Alhamdulillah. Sata. Zan ji gidansu. Shawarar da zan baka karkashi. Zan ji. Ko kabarinta ne Allah. In samu roƙe ta ko ta gabarta. Ta wannan hanya ne kawai zan samu kwanciyar hankali. Me ka zo ka gaya mun? Me ka zo ka gaya mun? Ita kadai Allah ya bani a duniya. Duk abin da nake nema a gidan duniya nan ita nake kokarin tarawa. Dubi duk dukiyar da ke gidan nan da arziki. Ita nake kokarin tarawa. Ka ja min sanadiyar ta rasu. Sannan za ka zo ka tinkare ni ka ce mun me? Da wani fuska za ka kalle ni? Me wannan mace amana yake a gidan nan? Maci amana, mayaudari mahaɗinci. Shi ne fa sanadiyar Nusaiban mu. Alhaji, na san cewa ban kyauta ba. Saboda ban amshi soyayyar Nusaiba a lokacin da ya kamata a ce na amsa ba. Amma da za ka shiga cikin zuciyata ka ga tashin hankalin da nake ciki, da ka tausaya mu. Duk da dai kai ne mahaifinta. Daɗin baki. Ta ina? Da kana son ta zaka riga watsa mata ka sa idanu? Da zaka ringa wulakanta ta? Dama haka shine so? To lalle kuwa, da haka ake so da masoyan duniya sun ringa tsine masa har abada, don ba a ci buri a kansa. Hakika ban kyauta ba. Amma na san cewa zan fi kowa shiga cikin tashin hankali. Sakamakon haka zan ƙare rayuwata. Ina nadama da baƙin cikin rashin neman gafara ta kafin ta rasu. Da za ku ba ni dama, da na nemi gafara. Ko da gawarta ne, ko kabarinta a nuna min. In ba ta haƙuri, mai yiwa in yi sa'a ta yafe mu. Sauraron ga maka. Na riga ta yana binne ta tana mu kushe wata.
sai in can zaka je ka nemi gafara a wajen ta. Sanadiyar wannan abin da kai ciwo ya kama mahaifiyarta sai da ka fito ta waje. Wallahi bari in gaya maka idan na je na dawo sami gana zan yi ma wannan wulakancin da ba ka taɓa tsammani ba. Wallahi na lahira sai ta gaji. Rarrashina ba za na bar kuka ba, ban sani cewa nufi na so akwai zafi ba. Na zuci a fili ga hawaye idanuna, Rarrashina mai rashin wacce raina yake fata. Ba, na tabbatar Samir ya zo nan gida. Tabbas ya amma ya fita da wani yanayin da bai kwanta min a ba yanzu ma shi nake so. Ban gane ba me ke faruwa? Ya fita da damuwa da tashin hankali duk wanda ya ganshi ya san yana cikin matsala. Yanzu ne ya fita? Yanzu ya fita. Allah muna neman wani ne ya wuce ta nan wani dan baki haka dogo. Wani ba mu gan shi wallahi wallahi ba mu gan shi ba. Sai ko kai nan ko za ka gan shi amma dai ban fahimci wata nan haka ba gaskiya. Mun gode. Samir, ka tashi ka sha wannan maganin sai ka koma kwanta. Ba wani abu ne ki damuna, Haidar. Illa na ji sami tambata. Ban ganta ba. Mun rabuwa ta rabata. Haidar, wallahi ina santa. Na santa yanzu. Ina so ka san yanzu babu nusai ba Allah ya riga ya ɗauki kayarsa. Kuma duk wani mai rai mamaci ne. Don haka kai haƙuri. Kar ka zo ka jefa kanka cikin wata damuwa kuma da. Ka manta maganar ta gaya mu. Lokacin da ta fara zuwa gurina. Ka manta. Wa yake ne mana? Ga wacce take neman ka na tsaye kana ganin ta? Ni nake neman ka. Yana kana mamaki dan ta ce tana neman ka. Ni ma abin da na gani kenan. Me abin kokonto dan wata mace ta zo neman ka? Kana nufin ba mace da za ta iya zuwa neman ka ne? Gaskiya babu, saboda ba ni da sabga da wata mace. Ko dai laifi ne miki? Baka yi min laifin komai ba. Kawai na ce bari in zo in gaishe kai. To, naji. Amma gaskiya ban gode ba. Ba saboda ba ni na turo ki ba. Abin da nake bukata kuma yanzu ina fata zaki gaggawa tafiya tare da ƙwarin gwiwa cewa ba ki ƙara dawowa ba. Saboda yadda kika gani nan ba na so wani sabon al'amari wanda ban san shi bai shigo cikin rayuwata. Haba Samir. Ya za a yi mutum yi tattaki ya zo gurin ka bakunta kuma ka ci mata mutunci? Ai bai kamata ba. Ba kuwa ta tattaki ta biyo har gida kai ka san ma'anar haka? To shikenan naji. Zan bata ta ci gaba da zuwa. Amma ina tabbatar maka da cewa idan mutunci na ya tashi zubewa ba nawa bane kadai zai zube har da naka. Amma dai an ce ai babanka annabi ko? Ya haƙuri kin ji ko? Ba komai, na gode. Sai an jima. Shige da gida.
na zuci a fili ga hawaye idanuna, ku bar rarrashina, ne rashin wacce raina yake fata. Kuka na zuci a fili ga hawaye idanuna, ku bar rarrashina, ne rashin wacce raina yake fata. Daina rarrashina, ba za na bar kuka ba, ban sani cewa dafi na so akwai zafi ba. Daure ka bar yin kuka, taho abokina, abinda kai da kanka ka sani baka kyauta ba, so akwai shi da zafi. Ba gajiya. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ka dawo? Na dawo. To san da zuwa. Bari shiga daga ciki. Wajen ka na zo. Nasiba, ki tsaya ki saurari bayani na. Ki tsaya ki saurari abin da nake son gaya miki. Kin ji ko? Na zuci a fili ga hawaye idanu. Na gaya muku duk ba inda ban duba ba. Duk ko ina na duba a cikin gidan nan. Ba a gan shi ba. To wai na ka duba ban daki mana. Mama bawan Allah nan baya bayi. Domin da yana bayi da na gan shi dan da kanan nake. To ina yayi? Kamata ya gaskiya a dubo inda yake. Na gan shi. A ina? Na gan shi. A ina? Tabbas. Sai yanzu na gane cewa shi ne. Kwantar da hankali. Ina kan titi na ga wani ya haɗa gosulo a hanya. To yanzu mu je. Ikon Allah, wai to shi zaka tatko. Wai wannan yaro me yake so ya zama ne a rayuwa? Wai mutum ya hana zuciyarsa sukuni, ya hana kwantar da hankalinsa? Ina dalilin wannan abu haka? Da ka taki kwantar da hankalinki. Tunda kin ce kin ganshi, mu je tun kan ya mana nisa, zo mu je. Bari mu je, za mu da miki da shi. Zo mu je. Ko an biyo ku? A'a.
rana kake Nusaiba nake nema. Nusaiba kake nema? Mutumin da ya riga ya mutu, dan Allah ka zo mu koma gida, mama tana jiran ka. Gaskiya ni ba zan koma gida ba. Ko inda aka binne ta ne ku kai ni. Saboda in je in mata addu'a, in roki gafara a gare ta. To haka kake so? Eh. Mu je in kai ka makabartar. Daure ka bar yin kuka, taho abokina. Abinda kai da kanka ka sani baka kyauta ba. Tabbas wannan jarabawa ce daga Ubangiji. Kuma ina da tabbacin hakan ta faru ne saboda Allah yana so ya nuna mana abubuwan da muke ba abu bane mai kyau, kamar gargadi ne. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam daman ya nuna mana da cewa idan zaka so mutum ka so shi saboda Allah, haka kuma in zaka ki shi ka ki shi tsakaninka da Allah. Shi sa tun a baya Samir nake ta gargadin ka akan wannan abu. Lokaci ya wuce min da abin da ba zan sake samun shi ba. Sannan kuma yanayi ya bulale ni da hoton da ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba. Idan na sai ba ta yafe min ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Abin da ke ɗaga min hankali shine da yadda mahaifinta na je na same shi, amma ya ƙi da ya yafe min. Ina son sa kaina. Lokaci bai ƙure maka ba Samir, sai dai ka rasa wata babbar dama wacce ba za ka sake samun irinta ba a rayuwarka. In Allah ya da za mu ci wurin mahaifinta, za mu roƙe shi zai iya yafe maka. Umma, kin tabbata? Dan a yanzu ba abin da nake bukata kamar wannan. Ka share hawayenka, in Allah ya da za mu ci zai kuma yafe. Allah sa Allah kuma ya ba mu sa. Amin. Alhaji, abin da yake tafa da mu, mun zo ne neman yafiya da ahuwarka akan wannan abu da ya faru. Kaga yaron nan ya yi ladama, ya shiga ladama fiye da yadda ake zato. Kuma da a ce yarinyar nan tana raye ya aure ta, da ta samu miji da zai kula da ita fiye da yadda ake zato, da ta ga soyayya. Kuma duk wanda ya shiga irin wannan hali, irin wannan ladaman ya kamata ya yi, kuma ya gane kuransa. Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe mishi, dan Allah. Haka ne tabbas Alhaji, idan ka kalli Samir yadda yake da ba haka yake yanzu ba. Gaba ɗaya ya zama kamar wani zautacci, kamar wani mahaukaci. Hakika yayi nadama Alhaji. Mu da yanzu shine muka yi tattaki muka ce bari mu zo gurinka, dan Allah dan Annabi ka yafe mar, ka yi haƙuri da abin da ya maka. Haka ne, duk wanda zai kalle shi hakika zai san yayi ladama, ladamar da ake kira ladama, kuma za ka ga cewa lalle ya shiga taitayin shi. Sai dai kashi, ba ni nake da wannan hurumin na yafiya ba, ita take da wannan hurumin. Ita aka aikata wannan laifin. Da ni ne da zan yafi mishi. Alhaji, ni kaina zan so a ce da ina da halin roƙe ta yafiya ta yafi mu, amma ba zai yiwu ba saboda lokaci ya riga ya wuce. Mun rabu da Nusaiba, ba kuma za mu ƙara haɗuwa ba har abada. Haka zan je in ƙare shi rayuwata, ina cikin kunci da takaici saboda ba zan iya samunta ta yafe min ba. Ban san yadda zan ƙare rayuwata ba. Ishu, tana kuka. Kai haƙuri, ka ci gaba da yi mata addu'a. Shi kenan, ba komai. Wani minti biyu na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sai ba, ke ce? Ni ce. Ke ce? Ni ce. Wato Hajiya, lokacin ta baki jini a asibiti rashin lafiya ya kamata, sai likitoci suka ce mun lalle tana bukatar kula sosai da kuma hutu. Suna gaba abin da ya kamata na yi illa in ɗauke ta in tura ta ƙasar waje ta da mahaifiyarta domin a kula da lafiyarta sosai. Lokacin da na yi haka sai na dawo na gaya mutane cewa ta rasu, ba don komai ba don in ga yadda za a yi a gyara wannan barakar ta faru da irin ciwon da yake damunta a zuciyarta. Domin na kula da ita sosai cewa ta kamu da ciwon sanshi fiye da yadda ba a zato. To alhamdulillah yin haka sai yasa ya yi ladama da abin da ya aikata, wanda ko da aure suka yi zai iya kula da ita kuma za ta samu mijin zai kula da ita fiye da ba a zato. Nasihar da zan ma shi ne ka daina wulaganta dan adam a yayin da ya nuna masu. Ubangiji da kanshi yake cewa na fifita dan adam akan kowane irin halitta. Kaga mutum yana da daraja. Ka do Allah kamar yadda ka yi ladama ka kuma gane kuskurenka, ga ka ga ita ce ko za ta haifi maka. Da sai ba, da Allah ki yafe mu. Ba komai Samir, na yafe maka. Hajiya, gani yadda yaran nan suna son juna, kada ya tsaya dokan lokaci a kuma samu wani akasi a gaggata dora masa rudi. To, ba na bukatar komai daga gare shi, a aljihuna zan ɗauki sadaki in bata. Mun gode maka, to mun gode Alhaji, mun gode. Allah saka da alheri, Allah ya ƙara girma. Mun gode, mun gode. A'a. Sai ba. To mun gode Alhaji. Allah ya ƙara arziki da girma.
zo mu zauna numfashi na yin shauƙi raina kuna sassa na jiki sun ce so suke yin hange Rarrashina sauko mu zauna fahari domin komin gida ce ba ma yinsa soyayya tare ce na ɗaukan ban ƙauna na san shi a ruhina cap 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 ba nuna tafa domin ƙaunar juna mu gaida masoya mun zauna mi musu jin yarda da cin ƙauna shine ke karo ƙauna da mun zo mun zauna rabuwar masoya tana da ɗaci sami yawan kwana raidin yayyo kunci idanu sun gaza bacci soyayya ta yi sarge zanzo taho so mu zauna mashin soyayya ina jujjuyawa na ɗauki takobin soyayya ina yin wasawa za mu
numfashi na yin shauki raina kuna sassa na jiki sun ce